A yayin da tauraruwa Hamis Breaker ke haskawa, al'umma na jiran furta matsayinsa na gaba, ma'ana matar da zai aura. Wanda tun a shekarun baya an sha tambayar Hamis Breaker, shin abokanka na waka da fim, shin akwai wadda za ka aura? Hamis Breaker ya bayyana cewa matar da zai aura ba ta da alaka da fim balle waka, amma sai gashi a 'yan kwanakin nan bayan lokacin da tauraruwar mawaƙin ke haskawa, ana ganinsa da jerin gwanon 'yan matan fina-finan Hausa, wadda ake zargin akwai wadda zai aura. Sai gashi a 'yan kwanakin nan ana ganinsa da jarumar fina-finan Hausa, Bilkisu Shema, ita ma wadda a shafinta akan ga tana sa hoton Hamis Breaker. Hakan ta sa mutane ke sanya alamar tambaya, wai shin menene ke tsakanin Hamis Breaker da Bilkisu Shema? A wannan lokutan dai, alakar tasu ta ɗauki sabon salo, wadda hakan da dama ta sa mutane ke cewa lalle da walakin goro a miya, bisa irin yadda aka ga irin shakuwarsu ta yi ƙarfi a wannan lokaci. Hakan ta sa wasu suka zargi akwai soyayya a tsakanin Hamis Breaker da Bilkisu Shema. Shin ko menene gaskiyar wannan lamarin? Idan dai masu kallon mu da sauraron mu basu manta ba, mawaƙi Hamis Breaker na ɗaya daga cikin matasan mawaƙan Arewa, musamman wanda ya fito daga nan jihar Kano, wanda suka shura wajen waƙoƙin soyayya. Hakan ce ta sa tauraruwarsa ke haskawa da wata shahararriyar waƙarsa ta jaruma wadda ta samu karɓuwa. Hamis Breaker ya roƙon Allah ya sa daga cikin waƙoƙinsa ya samu wadda za ta yi shura kuma ta ɗaga likafarsa. Sai gashi za mu iya cewa Allah ya karɓi roƙonsa tun bayan gama azumi, aka ga mata na rera waƙarsa tare da rawa a gaban mazajensu. Shin ko menene gaskiyar zargin da ake na ƙulluwar soyayya tsakanin Hamis Breaker da Bilkisu Shema?